Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har ila yau ma na dawo yanzu. Wata magana ne da gaggawa. Dama mun sani ai a je a dawo don neman duniya aka yi abu. Masu ikirarin cewa sun yi don Allah don annabi ba don Allah ba ne. Matsiyata 'yan kutumar durun wa ɗan buro ba wanda ba don Allah ka tuba wa abu ba. Ka riga ka san abubuwan da ka tsinana a faɗin duniya, a doron duniya. Ka san abun da kai ba na Allah ba ne, ba na annabi ba ne, ba bin Allah kai ba, ba bin annabi ba. Ka san rayuwar da kake, ka san halin da kake ciki, har kake maganan wai kai kai waye, kai waye, kai waye. To na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk duniya ba wanda ya maluƙin da ya isa yi ma abun da Allah bai ma ba. Ko kai waye ne, ko ubanka waye ne, ko kai ɗan uban waye ne, wa uban wasanka da wani haukan da kake, da wani rawan kan da kake. Na rantse da Allah ka bi duniya a hankali. Na rantse da Allah ka bi duniya a hankali. In ba haka ba za ka ci kutumar durun uwarka. Ba wai ka fi wa'yansu baki ba ne, akwai wanda sun fi ka baki da komai. Muna nan daren waƙa, muna nan kanta muna yi, a ciki muke ci muke sha. Mun sayi gida, mun yi aure, muke biya wa iyayenmu buƙatu da komai. Ba ta harkan banza muke yi ba don gutsun uwarka. Ka sani tukunna ni ne nan yaya Naziru, yaya Asnani Gombe. In kana gada abin da za ka yi, ka zo ka same ni, ina cikin garina. Ɗan kutumar durun wa. Mu da Allah muka dogara, da duk abin da muke da Allah muke yi. Ba mu tashi mun gan mu a cikin jahilci ba. Iyayenmu malamai ne, da sani da komai a kayukanmu ba babu ba. Kai gadaranka kai kana ji kana da sani, ɗan jahila. Ba sanin da kake da shi, da kana da sani ba ka isa kai wa'yansu abubuwan ba. Ka yi don neman suna ne, don a baka abin duniya. To ka je ka ƙarita, ɗan matsiyata, ɗan wawaye. Mu muna nan daram, na rantse da Allah. Harkan Kannywood wasu ne suke ɓata wani su. Ka sani tukunna a harkan Kannywood wasu ne suke ɓata wasu. Kuma wasu yanda zuciyarsu yake tsarkake haka yake. Baka isa ka wai juya musu ba, na rantse da Allah. Baka isa ka ce za ka gyara ba, sai Allah ne in ya so ya gyara. Wallahi tallahi sai in Allah ya so ya gyara. Duk haukan da kake da ɓarnan da kake yi, kai gadaranka ka zo wai ka tuba ka daina waƙan waye. Duk uban da ya ce ya daina, ƙarya yake don gutsun uwarsa. Ya daina waƙan burar uba da wani ashad. Amma na rantse da Allah wasu durun uwar bai daina ba. Ɗan kutumar burar uba shege. Allah kai ma kanka faɗa. Na rantse da Allah kafin ka haɗu da wa'yansu manyan su ɗau mataki a kanka.